ina maganar yancin kai, ina maganar cewa a zo yau ranar 1 ga watan Oktoba gwamna ya yi jawabi, shugaban kasa ya yi jawabi, gwamna ya yi jawabi a jiha, murnar yanci a sa'in makaranta fareti. Wani fareti mutane suna cikin yunwa, suna cikin talauci? Fareti me? Ya kamata a gyara, ya kamata a gyara. In kunne ya ji to fa ya kamata jiki ya tsira. Dan haka kana 44 da samun yanci, wannan kawai shirme ne, bata lokaci ne. Wani yanci ake da shi? Ba a da yanci economically, ba a da yanci politically, ba a da yanci ta fuskar security, ba a da yanci ta kowane bangare. Ta bangaren siyasar bayar da ilimi, ba a da yanci. Siyasar yada labarai, babu yanci. To ina yanci yake? Kasashe masu tasowa kawai dai an yau da resu ne an ce an ba su yanci, amma komai tsaro musu ake, sai abinda aka ce su yi za su. Saboda haka muna nadama da aka samu mulki 1960, shine karshen maganarmu. Muna masu nadama da a ce har yanzu ana karkashin gwamnatin Ingila din wajen ci gaba da haɓa kasar da ya fi haka, da kasar bata mutu haka ba, da a yanzu ana da manyan masu ilimi ƙwararru na duniya. Kana jin profesa ne ya zauna a cikin jami'ar cikin gida ya yi bincike, an ji an kai shurin 'yan sanda su ɗaure shi, don me zai faɗi? Ai irinmu mun fi ƙarfin mai wani aiki sai Allah. Yo, in za mu yi wa wani aiki, mu ba za mu zauna a Najeriya ba. Ina tabbatar maka da wannan, ba abin da za mu yi da ƙasar. Amma mun gane ne mu zauna mu yi wa Allah aiki, irin yadda su Abubakar Gumi suka zauna suka yi wa Allah aiki a nan. Ba haka ba, abin da za mu yi da ƙasar. Yo, me ke cikin ƙasar wanda za a zauna a ce shi yake jin daɗi? Wutar lantarki ko ruwan famfo? Tsaro ko zaman lafiya? Wayar tarho ko kuwa me ake jin daɗi?